Maryam ta sake tsintar kanta a cikin tsananin ƙunci da raɗaɗi da ƙunan zuciya. Kuka ya zama abokinta. Ta yi ƙoƙarin mantawa da Yusuf. Ranar ɗaurin aurensa ta zo. Tana zaune ita kaɗai cikin ɗaki, sai aka buga ƙofa. Ta buɗe. Yusuf ne, sanye da kayan ango, idanunsa cike da tashin hankali da damuwa. Yusuf ya matso kusa. Na zo in faɗa miki gaskiya. Wace gaskiya za ka faɗa min? Ya fitar da ƙaramin akwati daga aljihunsa. Auren da aka shirya, ban amince ba. Maryam ta kalle shi cikin mamaki. Saboda me? Yusuf ya durƙusa a gabanta. Saboda zuciyata ta riga ta zaɓi wacce take so. Ya buɗe akwatin. Zobe ne mai haske da ƙyalƙyali. Maryam ke ce. Hawayenta suka zubo. Za ki zama matata? Ta yi murmushi cikin hawaye. Eh, zan zama. Yusuf ya saka mata zobe. A wannan rana, Maryam ta gane cewa wasu masoyan ko da an gwada raba su, ƙaddara tana sake haɗa su, haɗuwa ta har abada.